Sanin kanku ne cewa a harkar YouTube ba abin da ya fi subscribe wahalar da mutane wajen samu. A bisa wannan dalili wasu sukan iya daukar shekara guda, shekara biyu, wasu ma shekara uku kafin su cimma burinsu na samun adadin subscribers din da suke bukata. A bisa wannan dalili ne muka yi tunanin bude wannan tsari mai suna KYT Channel Room, wanda tsari ne mai sauki da zai taimaka muku wajen samun duk adadin subscribers din da kuke bukata cikin sauki. To amma ta yaya? Hakan zai yiwu ne kawai yayin da kuka bamu goyon baya ta fuska biyu. Fuska ta farko ita ce gayyato abokanku domin shigowa cikin wannan tsari, wanda adadin mutanen da ake bukata ka gayyato mutum 10 ne kacal, wanda ribar hakan anan ita ce yayin da ka gayyato mutum 10 su kuma wannan 10 ta yiwu su gayyato 100, su kuma 100 su gayyato 1000, wanda hakan zai sa a samu tarin subscribers ta yadda da zarar an kafta ba gwammai ko ɗaruruwan subscribes zaka samu ba, dubunnai zaka mallaka, wanda silar hakan kowa zai yi nasara cikin sauki. Sai hanya ta biyu wadda ita ce ba da goyon baya ta hanyar biyan dan abin da aka nema domin tallata tsarin a manya-manyan tashoshi, wanda shi ma silar hakan za a samu ƙarin dubunnan mabiya ta yadda a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zaka samu dubunnan subscribers. Sanin kanku ne cewa idan ma baka biya kuɗi domin shiga wannan tsari ba, zaka biya kuɗi domin sayan data, wanda kuma da wannan data ba komai zaka yi ba face ci gaba da bautawa channel ɗinka domin cimma muradinka, wanda idan ka ɗauki tsawon watanni ko shekaru kana hakan, Allah ne ya san nawa zaka kashe, kuma ta yau har zuwa wannan lokaci sam baka yi nasara ba. Sai ka zaba jiran gawan shanu zaka ci gaba da yi, ko kuwa nasarar ka zaka yi kasa da tunkara domin cimma muradanka. Kuma sanin kanku ne cewa idan kai nasara a harkar YouTube ko da wasa ba a taba hada ka da mai aikin gwamnati, domin kuwa albashinsa daskararren albashi ne, kai kuwa naka a koda yaushe gudana yake, bi ma'ana albashinsa baya taba karuwa har sai ya samu karin matsayi, wanda hakan yakan dauki tsawon shekaru. Kai kuwa a duk lokacin da ka samu karin subscribers albashinka kara tumbatsa yake. Saboda haka shawarar mu anan ita ce mu hada karfi da karfe domin tunkarar nasarar mu ta hanyar baiwa kanmu da kanmu goyon baya domin cimma matsayar mu ta tsayawa da kafafun mu, musamman ga 'yan Najeriya waɗanda kasar mu take cikin halin ko ka dogara da kanka ko a barka a baya. Da fatan za ku ba mu goyon baya da haɗin kai 100 bisa 100. Mun gode.